furta da yi, wallahi duk musulmin Najeriya in dai musulmin kwarai ne ba zai ji daɗi da abin da ya faɗa din nan ba. Cewa a je a binciko su wanda suka yi wannan a kama su a musu hukunci daidai abin da suka aikata. Saboda an zagi manzon Allah, an hallakar da makiyar manzon Allah. Alhari duk mutumin da ya ce maka babu inda aka faɗa ko kuma ba a yadda ba a ce haka ba, wannan mutumin ya jahilci ilmin furu'a, ya jahilci ilmin sharha na hadisai, ya jahilci ilmin tafsirin alkur'ani, tafsirai masu zurfi. In ko ya karance su dole ya gane cewa akwai yan yi bayani akan duk mutumin da ya zagi manzon Allah ba za a saurara masa ba, kisa ne kama shi. Idan aka kashe shi nan ba an kashe shi ne kafara ba, a'a an kauda annoba ne a bayan duniya, domin yana raye zai tada husuma da zai kawo ƙasa guda ta lalace. Ba mahalukin musulmi za a zagi manzon Allah gabansa ya zauna ya shiru. Idan ka zagi manzon Allah gaban mutum ko kashe shi kai shahidi ne, bai da asara, saboda ka dole sai da ransa ya ga an zagi manzon Allah bari ya shaida. Wannan shi ne dalili. Da haka duk wanda ya zagi manzon Allah ba za a bar shi ba, ba za a bar shi. Kuma duk wani mutumin da ya shi a bar shi to gaskiya ko dai daman kadangaren bakin tulun addini ba ne, ko kuma jahili ne, jahalun murakkabun, bai san addini ba yake tashi irin wata magana. Amma duk mutumin da ya zagi annabi hukuncinsa kisa ne, wannan tun farko duniya kuma har ƙarshen duniya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sauke mana wannan bala'i. Amma ina kiran shugabanni don Allah ya taka tsantsan. Bala'in da yake cikin Najeriya wallahi duka rashin mutunta musulunci ne, rashin mutunta alkur'ani da sunan manzon Allah shi ya jawo mana wannan bala'i. Ba wani abu gana abu dan kankani da bai wuce hantsi da a gama da shi ba shekaru da yawa. Boko Haram ga sunan yawansu bai fi bataliya 5 ba, ga sunan yau shekara kusan 20 sun gagara. Ga wa'annan yankin nafin ba su bataliya 3 ba, ga sunan suna neman gagara, su bulla anan su bulla nan. Ba wai sojojin Najeriya ba su gazo bane ba, a Allah ne yake mana istidraji, yake gwada mana laifukan mu, shine ko za a gane a dawo ga Allah. Amma kuma ana ƙara har yanzu ana sake hanyar Allah ne, ana shiga duhu ana kuma kashe fitilla, ana shiga duhu ana kashe fitilla. Ko da dai shi wanda ya furta wannan magana lallai kowa ci ladan kuturo ya biya masa aski, amma da sai ya bada kuɗin a boye. Furtawa a fili ya ce a sa a kama mutanen nan a matsayinsa da kwanan da muke ta gore masa a Najeriya, muna masa addu'a saboda ya saita sha'anin azumi. Da a Najeriya za a azumi 3-4, to hawansa ya zo ya gyara, ana abin nan sallah sau 2 ne, shamsiya da kamariya, duka wannan kawai yana da hujja a kansa aka tsaya. Shamsiya da kamariya wannan ake sallah, wa'annan in suka yau shamsiya suka yi gobe kuma kamariya za su yi. Kaga wannan ya sai Najeriya. To kuma gashi nan ba a yi dan kuturu sai ya shekara 40, ana ganin kaman ya tafi ga ya bullo da inda yafi wancan illa. To amma dan Allah ina kira ga shugabannin Najeriya, dan Allah dan Annabi a ji tsoron Allah. Duk wasan da aka yi, duk wasan da za a yi, kar a yi wasa da manzon Allah. Duk wasan da za a yi, kar a wasa da alkur'ani. Wannan masifa da take shafin mu duka wallahi ya da musulunci ne. Ka kira kanka kai musulmi ne, amma kuma ka yi jefar da musulunci, ka ɗauko duk abin da ya samu musulmi ba za ka an tashi an damu ba. Amma da ya samu wani wanda ba musulmi ba, kaga an zazzage an tashi ana kai kawo. Musulmi yadda ka san dabba ka ɗauke shi. To Allah fa shine mai musulunci. Allah shine mai musulunci. Saboda haka ko dai a kula da addinin Allah, Allah ya kula da mu, ko a watsar da shi, Allah ya watsa shanin mu. Allah ya sauwaƙe. ربنا أفرنا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.